Kwarai da gaske tabbas kun yi abin a yaba. Kungiyar agaji da taimakawa al'umma mai zaman kanta wato Taimako Community Development Initiative Taimako CDI an kafa kungiyar a shekara ta 2008 domin tallafawa da taimakawa al'umma birni da karkara domin bukatun yau da kullum. Taimako Community Development Initiative sun aiwatar da ayyukan a zo a gani kamar haka. Sun gina bohol da famfon burtsatse tuka-tuka a yankunan karkaru da dama haɗi da sansanonin 'yan gudun hijira a ƙananan hukumomi da dama na fadin jihar Yobe. Taimako Community Development Initiative sun raba tallafin kayan masarufi ga masu ƙananan ƙarfi, tallafin kayan noma kamar su iri, takin zamani, injin feshi, injin bayi, tare tallafawa al'umma da kayayyakin sana'u, injin malkaɗe, injin nika gyaɗa, keken ɗinki domin su tsaya da ƙafafuwansu da kuma dogaro da kai. Kungiyar sun tallafa wa nakasassu da keken guragu da sauran kayayyaki tare da shirya musu taron bita domin sauraron koke-kokensu na yau da kullum. Taimako Community Development Initiative sun yi haɗin gwiwa da ƙungiyoyi masu zaman kansu domin tabbatarwa tare da wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma. Taimako CDI suna aiki domin tabbatar da ci gaban ɗaukacin al'umma. Daɗin daɗawa ƙungiyar na fafutuka wajen kare hakkin yara tare da kwato musu hakkinsu. Taimako Community Development Initiative tana ba da gagarumar gudunmawa ɓangaren ilimi na yau da kullum wajen tallafawa masu ƙananan ƙarfi domin taimakon ilimantar da al'umma baki ɗaya. Ƙungiyar tana taka muhimmiyar rawa a ɓangaren kiwon lafiya ta yadda take koyarwa da kuma ilimantar da al'umma da za su kula da lafiyarsu game da tsaftace muhallansu domin gudun ɓarkewar cututtuka. Taimako Community Development Initiative ba su tsaya nan ba, suna tallafa wa gajiyayyu da kayan abinci, dabbobi, shanu, tumakai da kuma awakai domin farfado da kiwo da kuma bunƙasa ƙarfin tattalin arziki. Taimako Community Development Initiative a shirye suke da taimakawa al'umma musamman nakasassu da gajiyayyu. Taimako CDI suna da branch a Maiduguri inda suka aiwatar da aikin ci gaban birni da karkara da dama. Kana suna da branch a Bauchi inda suka tallafa wa ɗalibai sama da 20,000 a ɓangaren karatu. Sannan sai head office nasu a Damatur fadar gwamnatin jihar Yobe. Domin ƙarin bayani tuntuɓe ma lambar waya kamar haka 0803473668. Wannan sako ne daga kungiyar Taimako Community Development Initiative karkashin jagorancin Gambo Garba Muhammad Executive Director.